السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयात का ce ba don Allah ya nufa ba, ba zan karanta muku shi ba, kuma ba zai sanar da ku shi ba. Hakika na rayu cikin ku lokaci mai tsawo kafin a saukar da shi, ba kwa fahimce ta ba? Wane ne ya fi zalunci fiye da wanda ya ƙaga wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata ayoyinsa? Hakika masu laifi ba za su rabauta ba. Ina ci gaba da tattauna fannoni daban-daban na rayuwa da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a huɗubobi. Yau zan ci gaba da tattauna game da nagartarsa da gaskiyarsa da ikhlasinsa game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin al'amura da muka samu, mun samu babban abin koyi na gaskiyarsa, har ta kai cewa ko maƙiyansa ma lalle ba su da wata sai da suka gaza gaskiyarsa suka bayyana ta. Allah subhanahu ta'ala ya bayyana wannan babban matsayi nasa na gaskiya a cikin ayoyin da na karanto, inda kuma ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kafa musu hujja da cewa ku tuna fatin asali ban taɓa yin ƙarya ba a kowane irin hali, ban taɓa watsi da gaskiya ba, kuma ku shaidu ne. Saboda haka yanzu kuna ganin zan ƙagawa Allah ƙarya ta hanyar kawo addinin da ba daga Allah yake ba? Wannan ba za ta yiwu ba. Haka zalika kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mabiyansa da cewa kasancewar yanzu kuna mabiyana kuma kun yi alkawarin biyayya a gare ni, to dole ku yi matuƙar riƙo da gaskiya. Saboda haka yau dukkanmu mu yi kyakkyawan bincike game da rayuwarmu, domin wannan babban matsayi na gaskiya ne kaɗai ke iya ba mu tabbacin samun nasara a rayuwarmu, ya buɗe mana ƙofofin yaɗa koyarwar musulunci ta gaskiya. Da yake tattauna tsarkakakkiyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Hadrat Muslih Ma'ud shi kansa ya yi sharhi game da wannan batu, ko kuma a wata huɗubarsa yake cewa game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun lura da cewa ko gawurtaccen maƙiyansa sun yarda cewa shi siddiq ne, wato mai gaskiya kuma al'amin, mai riƙon amana, ba su taɓa yi masa zargi game da wannan ba. Kai ko gawurtaccen maƙiyansa sai da ya yadda da tsarkin gaskiyarsa. Misali, an taɓa yin wani taro a Makka,
inda suke neman su ɗauki matsaya kan me za su dinka gaya baƙin da suke zuwa bincike game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili ko suka ce idan suka yi haka za su yi yarjejeniya game da abin da za su faɗi kada a dinka samun saɓanin ra'ayi domin a sanadiyar saɓanin ra'ayi sun ƙasƙanta. Kaga idan suka haɗa kai suka faɗa abu ɗaya waɗanda za su zo aikin hajji idan suka tambaya sai su gaya musu ga abin da za su faɗi. Sai wani ya ce musu to ai abin da za mu ce shine mu ce shi mutum ne mai halayyar ƙarya duk abin da ya faɗi ƙarya ne. Da jin haka sai wani mutum mai suna Nazar bin Harith ya tashi ya ce a'a kan mu faɗa haka idan muka faɗa haka mu kuma ba wanda zai yarda da mu. Domin a gaskiyar mutane za su ce kai tsaya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fayi rayuwarsa tun daga yarinta har zuwa samartakansa kuma kuka ɗauke shi a matsayin mafi nagarta, mafi gaskiya, mafi amana a cikinku. Har ta kai cewa fa ya ci gaba da rayuwarsa kun gan shi har lokacin da gashinsa ya fara furfura sannan sai ya kawo muku koyarwar musulunci. To yanzu sai ku ce wai yanzu maƙaryaci ne? Na rantse a irin wannan yanayi da mutum ya manyanta ba zai iya ƙarya ba, ba kuma zai zama maƙaryaci ba. To da suka ji abin da wannan mutum ya faɗi sai suka yarda da kuskurensu sai suka fara tunanin wacce ƙazafi kuma za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane za su yarda. Saboda haka wannan wata zance ne na gaskiya da mutumin nan ya faɗi. Da a ce sun taɓa jinginta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙarya, to wani na iya yadda da abin da za su faɗi yanzu a matsayin gaskiya. Amma kasancewa rayuwarsu gaba ɗaya su kansu sun ba shi lambar yabo ta gaskiya, ta yaya wani kuma zai yadda da zarginsu cewa wai maƙaryaci ne? Haka zalika lokacin da Heraclius ya tambayi Abu Sufyan game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shin ya taɓa yin ƙarya? Sai Abu Sufyan ya ce to in ban da dai yau ba mu taɓa jin yayi ƙarya ba. Wato a nan gurin Abu Sufyan ya ce ya ƙara in ban da yau domin ya cusa shakku da cewa tana iya yiwuwa a gaba ya ƙarya. Haka zalika akwai wata rana kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan tsauni ya tattaro mutane wannan batu ne da na riga na kawo a da. Amma yanzu na kawo shi ne da cewa yana da alaƙa da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da mutane suka taru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shin da zan ce muku a kwari kaza akwai dakaru da suka zo sun tattara suna shirin far muku za ku yadda? Sai suka ce e kuma duk da dai mun san cewa da wuya a ce irin waɗannan dakaru su taru a Makka ba tare da mutane sun sani ba. To amma dai kasancewa su a shirye suke da su yadda da irin wannan maganar da ƙarara mun san cewa ba za ta faru ba. Amma da ike wai sun ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yadda wannan ya nuna sun gamsu da gaskiyarsa cewa ba ta yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarya ko ya yaudara. Da yake ƙara sharhi kan wannan batu, Hadarat Muslah Ma'ud radiyallahu ta'ala yake cewa wai menene ma game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ta fara yi wa maƙiyansa tasiri domin a sani cewa a farko koyarwar alƙur'ani ba ta yi musu tasirin da kai tsaye za su yi mubaya'a gare shi ba. Abin da ya fara yi musu tasiri shine rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tun farko, wato ya rayu a cikinsu sun lura da gaskiyarsa da ikhlasinsa da tausayinsa ga bil'adama da kuma sadaukarwarsa. Wannan shine abin da ya musu tasiri. Kafin da'awa ai bai fito fili yana kushe bautar gunki ba, kasancewar wannan umarni daga gurin Allah bai riga ya iso ba, amma dai duk da haka shi ma kuma ba mushriki ba ne ba. Amma irin fitattun halayensa da nagartarsa wannan shine ya musu tasiri sosai da sosai. Wato taƙawarsa da abin koyinsa da nagartarsa ce ta yi masa tasiri. Kuma a sanadiyar haka ba za su iya adawa da waɗannan abubuwa da suke zahiri ba. Kamar yadda na riga na ambata da farko, da ya hau kan wannan tsauni a Makka ya gayyace mutane ya ce, da zan gaya muku cewa akwai dakaru da suka taho, kuma ko da yake sun san cewa ba za ta yiwu ba, amma mutanen nan suka ce, za mu yi imani.
wato sun ce za su yi imani ne domin sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarya ba. Saboda haka sai suka ce, mu ba mu taɓa jin ka kayi ƙarya ba, kuma kai amintacce ne, kuma a kodayaushe kana faɗin gaskiya. Saboda haka wannan ma idan ka faɗi za mu yarda. A sanadiyar haka a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan haka ne, yanzu ma zan gaya muku wata gaskiyar. Gaskiyar kuma ita ce Allah ɗaya ne, kuma tarayya da shi mummunan abu ne. Wato ku bauta wa Allah, ku yi watsi da shirka, in ba haka ba azaba za ta riske ku. To wannan batu bai musu tasirin da rayuwarsa ta yi masa a farko ba. Wato ayyukansa da gaskiyarsa da nagartarsa da alkhairinsa duk ya musu tasiri. Lokacin da ya gabatar musu da da'awarsa ba su yadda ba, sai suka ƙi shi. Saboda haka abu mai muhimmanci shine mutum ya kasance halayyarsa da ɗabi'unsa su yi wa mutane tasiri. Idan haka tana faruwa, to da sannu-sannu Allah subhanahu ta'ala sai ya samar da hanyar da za a dinka da'awa. Sai ya zama wa'annan mutane wa'anda da suke maƙiya sai suka fara shiga musulunci, kuma da sannu-sannu suka fara gane koyarwar musulunci, suka fahimce ta. Masihul Maud alaihi salatu wassalam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa shugabanmu kuma ubangidanmu, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu nagarta, galaba da kuma dukkan nasara. Kuma ko da ike shi kansa kamar sauran annabawa kamar Musa alaihi salam sai da ya hijira, Allah ya kaddara masa hijira, amma hijiran nan sai da ta samu nasara. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ku fahimci cewa wanda yake mai nagarta baya taɓa halaka. Idan dakaru biyu suka kalubalanci juna, ɗaya na tsangwamar ɗaya, rukunan da suke masu nagarta sai kaga Allah ya goya musu baya. Wato a haka sai kaga Allah ya yanke hukunci game da al'amura na addini. Dubi mana yadda shugaban annaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya bayyana a Makka yana cikin yanayi na rauni. A wannan lokaci kafirai irin su Abu Jahal suna ganuwarsu ta shugabanci, sannan dubban mutane suka nemi su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara da galaba? Hakika gaskiyarsa ce, ikhlasinsa, tsarkin zuciyarsa ita ce ta kai shi ga samun wannan nasara. Masihul Maud alaihi salatu wassalam sai ya ƙara da cewa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hakika kana da tatattun halaye, wato ma'ana dai dukkan wata halayya ta nagarta, karamci, jarunta, adalci, tausayi, kirki, gaskiya, haƙuri, duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da su. Ma'ana dai dukkan wata halayya da baiwa, irin su karamci, kunya, mutunci, kima, juriya, taka tsantsan, tausayi, duka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da jarunta, da yafiya, da haƙuri, da karamci, da gaskiya, da biyayya, da ikhlasi. Wato duka waɗannan kyawawan halayya kamar yadda ya kamata a bayyana su bisa hikima, idan ka dube su so ake kira akhlaq, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa su. Wato a nan gurin ku sani cewa akhlaq, kyawawan halayya, ba wai kawai ka haɗu da mutum ka gaishe shi ba, a'a, a bisa koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa kyakkyawan halayya shine kyakkyawar mu'amala da mutane. Saboda haka kowa ya kiyaye da wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne domin yaɗa gaskiya a duniya. Saboda haka a gurare daban-daban ya kwaɗaitar da waɗanda suka yi imani da shi da su jure akan faɗin gaskiya. Akwai ruwaya inda Hazrat Abdullah bin Mas'ud ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaskiya, wato ku yi riko da gaskiya, domin gaskiya tana kaiwa ga nagarta.
kuma nagarta takan kai ga aljanna. Sai ya ci gaba da cewa mutum zai ci gaba da faɗin gaskiya da jajircewa wajen riƙo da ita har sai Allah subhanahu ta'ala ya kira shi siddiq, wato mai gaskiya. Sannan ku ƙaurace wa ƙarya, domin ƙarya kan kai ga ɓata, ɓata kuma kan kai mutum ga gidan wuta. Mutum zai ci gaba da yin ƙarya har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi maƙaryaci. Idan aka kira shi maƙaryaci, to kuma an ƙaddara masa wuta kenan. Domin haka wannan abu ne da ya kamata a yi taka tsantsan. Sannan akwai wata ruwayar kuma daga Hazrat Abdullah inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ƙarya ba a taɓa yarda da a yi ta ba a kowanne yanayi, ko da wasa ne. Wasu mutane wai sai su ta ai wasa suke sai su yi ƙarya. To ko a bisa wasa ba a yarda da a yi ƙarya ba. Haka kuma ba a yarje wa mutum ya yi wa ɗansa alkawari ko ‘yarsa alkawari ba sannan ya ƙi cikawa. Gaskiya kan kai ga nagarta, nagarta kuma kan kai ga aljanna. Kuma ba shakka ƙarya kan kai ga munanan ayyuka kuma kan kai mutum ga gidan wuta. Game da mai gaskiya kuma an ce, za a ce ya faɗi gaskiya kuma ya yi kyawawan ayyuka. Amma game da maƙaryaci za a ce ya yi ƙarya kuma ya yi sharri. Da Allama Razi yake tafsirin aya ta 119 cikin suratul Tauba wacce ta ce, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wato ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. A yayin tafsirin wannan aya, Malam Razi sai yake cewa akwai wani mutum wanda ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina so in ƙaurace wa munanan ayyuka. Ni mutum ne wanda yake yawan shaye-shaye, sata da sauran abubuwa munana. Kuma an gaya min cewa waɗannan abubuwa ne da ka haramta. Ina son in yi imani da kai, amma kuma ka haramta waɗannan ayyuka. Amma ni kuma gashi ina da rauni, ba ni kuma da ƙarfin da zan iya watsi da su. Domin haka da za ka yarda in bar ɗaya kawai, da zan yi imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa mutumin, to shi kenan, ƙaurace wa ƙarya. Mutumin ya yadda ya shiga musulunci. Bayan ya bar wannan guri, wato inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, da aka ba shi giya ya sha, sai kyakkyawan tunani. Idan ya sha kuma daga bisani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, to ko dai ya yi ƙarya wanda ya nuna ya saba alkawarinsa, ko kuma ya faɗi gaskiya sannan ya fuskanci uquba. Saboda haka sai ya ƙi. Sannan kuma sai zina ta faɗo hanyarsa, sai tunani nan ma yi watsi da ita. Haka kuma game da sata. A sanadiyar haka dai da sannu ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, abin da ka umarta haƙiƙa nagarta ce, domin da ka haramta mini yin ƙarya, sai duk wata ƙofa ta zunubi ita ma ta kulle, wato aka rufe ta, na daina yin ta. A sanadiyar haka sai ya bar dukkan zunubai. Game da yadda Hadrat Abubakar kuma ya shiga musulunci, an rawaito cewa uwar muminai Ummu Salama ta rawaito cewa Hadrat Abubakar Siddiq babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma amininsa ne. Da Allah subhanahu ta'ala ya naɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi, sai shugabannin Quraysha suka je ga Abubakar suka ce, abokinka ya haukace, Allah ya kiyaye. Sai ya tambaye su me yake faɗi, sai suka ce ai wai yana kiran mutane a harami zuwa ga tauhidi, kuma yana da awar cewa shi annabi ne. Hazrat Abubakar ya tambaye su, shin da gaskiya faɗa haka? Suka ce sai suka ce wai yana faɗin haka a harami a Makka. Saboda haka sai Hazrat Abubakar ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kwankwasa kofarsa, ya roki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito. Abubakar ya tambaye shi, ya ce ya Abul Qasim, me naji mutane na faɗi game da kai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, ya Abubakar, me ka ji game da ni? Hazrat Abubakar sai ya amsa da cewa, naji an ce wai kana kiran mutane zuwa ga tauhidi, kuma ka ce wai kai annabi ne.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa ya ce ya Abubakar, ai ubangiji na buwayi ya naɗa ni a matsayin mai ba da albishir kuma mai gargaɗi, sannan kuma ya mayar da ni cikar bisharar alkawarin annabi Ibrahim, sannan kuma ya turo ni ga dukkan bil'adama. Hazrat Abubakar sai ya amsa da cewa, na rantse da Allah, ban taɓa saninka da ƙarya ba, kuma haƙiƙa kai ka fi cancanta da annabta saboda amincinka da kyawun nagartarka da ƙulla abuta da kuma kyawawan ayyukanka. Domin haka miƙo hannunka domin in yi maka mubaya'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙa hannuwansa. Hazrat Abubakar sai ya masa mubaya'a, sannan ya shaidi gaskiyarsa, inda kuma yake cewa gaskiyar da ya zo da ita, koyarwar da ya zo da ita ma gaskiya ce. Wato na rantse da Allah, Abubakar bai jinkirta ba, bai kuma yi shayi ba lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyace shi zuwa ga musulunci. Masihul Mauda alaihi salam shi kansa ya yi sharhi, inda yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da'awarsa ta annabta, Hazrat Abubakar Siddiq Allah ya ƙara yadda a gare shi ya yi tafiya zuwa Siriya. A hanyarsa ta dawowa ya haɗu da wani, wato Hazrat Abubakar ya tambayi wannan game da al'amuran da ke faruwa a Makka, ya tambaye shi shin akwai wani batu, domin an lura cewa idan mutum yana hanyarsa ta dawowa sukan tambayi mutanen gari game da al'amuran da ke faruwa a gida. Saboda haka sai wannan mutum ya ansa da cewa abin da yadda ake tattauna yanzu shine wai abokinka Muhammad ya yi da'awar annabta. Da jin haka sai Abubakar ya amsa da cewa idan ya yi wannan da'awa to gaskiya ne. Wannan ya nuna irin ƙarfin faffar zuciyar da Abubakar yake game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya buƙatar hujja. A gaskiyar lamari, gaskiya wanda bai san da'awa ba ko wanda ba shi da alaƙa da ita shi ne yake neman a nuna masa mu'jiza domin zuciyarsa da gamsu. Amma ga wanda ba shi da wani shayi baya buƙatar mu'jiza. Gaskiyar lamari, Hazrat Abubakar Siddiq ya gazgata imaninsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya iso gida. Da ya iso Makka kuma sai ya gabatar da kansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya tambaye shi shin ka yi da'awar cewa kai ne annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. Sai Hazrat Abubakar Siddiq ya ce to ku shaida cewa ni ina daga cikin na farko waɗanda suka ba da gaskiya. Sannan a wani gurin kuma Masihul Maud sai ya sharhi da cewa haƙiƙa babbar falala ce mutum ya yi imani a farkon saƙon da aka turo, domin wanda bai karɓa daga farko ba daga bisani ba shi da wata kyakkyawar daraja. Wato ma'ana dai wanda ya baya a tun farko shine ya fi samun albarka. Wanda yake jayayya ba shi da wani wannan. Domin Allah subhanahu ta'ala da kansa idan ya bayyana abu za ka ga ko da duwatsu da bishiyu su kansu za su yi imani. To, amma mutum wanda yake da matuƙar ƙima shine wanda a farko yake yin imani, kamar yadda Hazrat Abubakar ya yi. Abubakar bai nemi a bayyana mu'ujiza ba, kai bai ma ji da'awar kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma duk da haka sai ya yi imani. Masihul Maud alaihi salatu wassalam sai ya kawo sharhin duk abin da ya faru, yadda Hazrat Abubakar ya yi tafiya a hanya ya haɗu da wani mutum ya tambaye shi game da abin da ke faruwa. Mutumin ya ce masa ai abokinka yi da'awar annabta. Da jin haka Hazrat Abubakar Siddiq ya ce idan ya yi da'awar annabta to gaskiya yake faɗi. Masihul Maud alaihi salatu wassalam ya ƙara da cewa yi kyakkyawan nazarin gaskiyar cewa Hazrat Abubakar bai fa tambayi bayyana masa mu'ujiza ba, kai tsaye ya yi imani. Wato bai ma ji batun kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wani ma ya ji, amma duk da haka ya da kai tsaye. Saboda haka wannan wata fitacciyar imani ce, da jin kawai cewa an danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu bai yi wani shakka game ba wannan al'amari ba, domin ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin ƙarya ba. Duba sosai mana yadda Hazrat Abubakar bai ma buƙaci a nuna masa aya ba. Wannan shi yasa ya samu laƙabin Siddiq, wato wanda yake cike da gaskiya. Kawai ta hanyar duba fuskarsa
ya gane cewa lalle wannan ba maƙaryaci ba ne. Saboda haka gane gaskiya da kuma karɓarta a gurin mai gaskiya ba abu ne mai wahala ba, domin ayoyi kan bayyana a gare shi. To, haka zalika shi kuma Hazrat Khalifatul Masih na farko ya taɓa cewa, ya rubuta cewa, ba zan iya kawar da kai da irin shaidar da Hazrat Khadija ta yi ba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awarsa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Allah ya masa annabta, sannan ya fuskanci cewa duniya gaba ɗaya na iya tsangwamarsa, sai ya ce wa Khadija, ina fargabar rayuwata. Sai ta ce masa, a'a, yi farin ciki, na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa kaskantar da kai ba. Hazar Khadija ta ce, kyala mutane su faɗi abin da za su faɗi, kai ka nutsu. Idan wannan gaskiya ne, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, domin kai kana kiyaye ‘yan uwantaka, kana faɗin gaskiya, kana ɗaukan nauyin gajiyayyu, kana kula da marasa galihu, kana karrama baƙi, sannan kuma kana ayyukan nagarta. Hazrat Khalifatul Masih na farko sai yake cewa, yi kyakkyawan nazari game da shaidar wannan mata 'yar shekaru 55, wacce kuma ta kasance 'yar garinsa, sannan sun yi aure tsawon shekaru 15. Irin wannan shaida da Khadija ta bayar a irin wannan lokaci da manzala sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta da gunzama, lalle abu ne na dubawa, domin da a ce ba shi da irin wa'annan kyawawan halaye, to da maganarta da kalamanta ba za su zama sanadi na nutsuwar zuciya a gare shi ba. Sannan lokacin da aka yanke alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ashe bin Abi Talib, a shekara ta 3 bayan wannan yanke alaƙa da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa baffansa Abu Talib, inda yake cewa wannan takarda da aka rubuta wannan batu wadda aka sanya ta Banu Hashim, da aka sanya a bangon Ka'aba, Allah subhanahu ta'ala ya gaya masa cewa kwari sun cinye ta, babu abin da ke jikinta sai sunan Allah. Abu Talib ya je gaya shugabannin Quraysha ya ce, ɗan uwana ya gaya min abu kaza, kuma wallahi bai taɓa yi min ƙarya ba. Ya gaya mini cewa Allah ya sanya kwari sun cinye wannan takarda, sai dai inda kawai aka ambaci sunan Allah. Idan ɗan uwana ya zama gaskiya ya faɗi, to dole ku zare wannan hukunci da kuka yi masa, amma idan ƙarya ya faɗi, to ni zan danƙa muku shi, ko dai ku kashe shi ko kuma ku yi abin da kuka so ku yi da shi. Sai suka ce, to ai wannan hukunci ne na adalci. Saboda haka da aka je aka dubi wannan takarda, sai aka ganta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Saboda haka Qurayshawa sai suka kaskanta a gaban mutane. Sannan wata rana Qurayshawa suka turo ɗaya daga cikin shugabanninsu Utba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya ce, wai me yasa ma kake kushe gumakanmu, kana cewa kakanninmu a bisa ɓata suke, duk fa abin da kake so fa mun yi alƙawarin za mu biya, saboda haka mu kawai abin da muke so ka bar wa'annan maganganu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurare su cikin haƙuri da nutsuwa. Bayan Utba ya gama magana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto wasu ayoyi daga cikin suratul Hamin Sajda. Lokacin da ya isa ayar da aka ce, ina gargaɗar ku game da irin azabar da ta fuskanci Adawa da Samudawa. Utba sai ya ce masa ya isa, sannan sai Utba ya koma ga Qurayshawa ya ce, na san cewa idan Muhammad fa ya faɗi magana bai taɓa ƙarya ba, saboda haka ina fargabar kada irin wannan azaba ta fuskance ku. Sannan kuma akwai shaidar Abu Jahal. Hazrat Ali ya rawaito cewa Abu Jahal ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mu fa ba fa kai muke ƙaryatawa ba, mu dai kawai muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne, wato muna ƙaryata addinin ka ne. A wata ruwayar kuma an ce lokacin yaƙin Badar, Akhnas bin Sharik ya haɗu da Abu Jahal, inda yake cewa, ya Abul Hakama, ni fa ba kowa tsakanina da kai yanzu, mu kaɗai ke zaune, babu mai jin abin da kake faɗi.
yanzu gaya mini bisa gaskiya, shin Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne ko ƙarya? Abu Jahal sai yake cewa, na rantse da Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika gaskiya ke faɗi, kuma bai taɓa yin ƙarya ba. Wata rana Hadarat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce, shin maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su gane manzancinsa ba ne, amma duk da haka suka ƙaryata shi? Wato ma'ana dai, dubi fa tsawon shekaru 40 sun gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai gaskiya, sun shaidi kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, su kansu sun ba da shaidar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai matuƙar gaskiya. Amma duk da haka, yayin da wannan mutum mai gaskiya ya ce, Allah ya turo ni domin shiryarku, sai suka tashi da adawa gare shi. Hadrat Muslih Ma'ud ya ci gaba da cewa, da a ce wani baƙo ne ya yi wannan da'awa, da za a yi masa uzuri, za a ce to ai tun da bai taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda haka ne yake cewa ya ƙirƙira wa Allah ƙarya. To amma kuma mazaunan makafa wanda a gabansu rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar littafi ce, ta yaya kuma za su ce maƙaryaci ne, mai ƙirƙirarre ne, alhali kuma a zuciyarsa sun san cewa abin da yake faɗi gaskiya ne. Dubi gawurtar ƙiyayyar Abu Jahal ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato na riga na faɗi wannan shaida, amma duk da haka shi kansa duk da adawarsa ga manzon Allah, sai da Abu Jahal wata rana yadda cewa mu fa ba kai muke ƙaryatawa ba, saƙon da ka zo da shi ne muke ƙaryatawa. Saboda haka ko zuciyar irin wannan gawurtaccen maƙi mai mummunar halayya kamar Abu Jahal bai iya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci ba ne. Wato tamkar da zuciyarsa na gargaɗarsa idan ya nemi ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, sannan ta hana shi wannan mummunan aiki. Saboda haka kai tsaye kawai sai yake cewa a'a, koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke kin karɓa, amma ba shi muke kira ƙarya ba. Wato wannan tamkar wata karin magana ce da take cewa uzuri ya fi munin zunubi. Saboda haka a nan gurin ku dubi cewa irin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da ita koda a zukatan waɗanda suke gawurtattun maƙiyansa. Umayya bin Khalaf shi ma yana daga cikin gawurtattun maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wata rana bai san da ya ce ba, na rantse da Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi magana ba abin da yake faɗi sai gaskiya, domin an ce haƙiƙa sihiri shine wanda yake mamaye zuciyar mutum. Saboda haka ya girman gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ko maƙiyansa ma sai da suka yarda da gaskiyarsa da kuma amincinsa. Hadrat Abdullah bin Salam shi kansa ya rawaito cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, mutane suka yi hanzarin isa zuwa gare shi, sannan aka yi shela cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso, manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso. Wannan wato sau uku aka yi wannan shela, sannan sai ke cewa ni ma sai na tafi tare da mutane domin in gan shi. Lokacin da na dubi fuskarsa sai na gane cewa lalle wannan ba fuska ba ce ta maƙaryaci. Kalma ta farko da na ji shi ya fara faɗi ita ce, ya ku mutane, ku saba da gaisuwa, wato yi wa juna sallama, ku ciyar da mabukata, ku ƙulla ‘yan uwantaka, sannan ku yi sallah da daddare yayin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna cikin aminci. Sannan akwai shaidar gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin Yahudawan Madina. Wato an yi yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin musulmai da kuma Yahudawan Banu Quraiza. Lokacin yakin Ahzab, shugaban kabilar Banu Nadir, Huyai bin Akhtab, sai ya je gurin Ka'ab bin Asad Quraizi, shugaban Banu Quraiza. Wato ya nemi ya ruɗe shi ne domin ya warware wannan yarjejeniya tsakaninsa da musulmai, ya taimaka wa Qurayshawa domin a ci galaba akan musulmai. A wannan lokaci sai Ka'ab bin Asad, wanda shine shugaban kabilar Banu Quraiza kuma maƙiyin musulmai, amma duk da haka sai ya ce, ni mun yi yarjejeniya tsakanina da Muhammad, kuma ba zan saba wannan alkawari ba, domin ban taɓa ganin
wani abu akasin gaskiya da biyayya ga Muhammad ba. Haka zalika kuma an rawaito cewa Ubay bin Umair ya rawaito cewa ya ji wani mutum ya taɓa cewa Hazrat ibn Umar cewa, shin baka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba? Hakika ni kaina ina wasan ban dariya, amma ko na faɗi ba abin da nake faɗi in ban da gaskiya. Sai ya ce hakika ka faɗi gaskiya. Baz bin Hakim ya rawaito daga gurin kakansa cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai can wanda yake magana kuma ya ƙarya wai dan mutane su yi dariya, kai cansa, domin haka dukkan wani burbushi ma na ƙarya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Hazrat Abdullah bin Amr ya rawaito cewa duk abin da na ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nakan rubuta, amma da burin cewa zan haddace. Sai Qurayshawa suka hana ni suka ce, kana rubuta duk abin da ka ji, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne, yakan yi magana lokacin fushi da kuma lokacin farin ciki. Saboda haka sai na daina rubuta. Daga bisani sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka faɗi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga hannunsa da yatsansa inda yake cewa ci gaba da rubutawa. Sannan sai ishara zuwa ga bakinsa inda yake cewa na rantse da wanda ke riƙe da rayuwata, ba abin da ke fitowa daga wannan baki na sai gaskiya da nagarta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya ci gaba da rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi game da ƙarya, wato ƙarya komai ƙanƙantarta. Wannan abu ne da na faɗi a da. An rawaito cewa Hazrat Abdullah bin Amr ya rawaito cewa wata rana mahaifiyata ta kira ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidanmu a wannan lokaci, sai ta ce zo zan baka wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye ta, mai kika yi niyyar bashi? Sai ta amsa da cewa zan bashi wani ɗan dabino. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, da a ce baki bashi wani abu ba, to lalle da za a rubuta ki a matsayin maƙaryaciya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matukar riko da gaskiya. Hadrat Muslih Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce babban matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da gaskiya ya kai girman da su kansa mutanensa sai da suka shaida cewa shine as-siddiq, wato mai gaskiya. Ya ci gaba da kwadaitar da al'ummarsa da su riko da gaskiya, kuma shine mai babban matsayi a wannan fanni. Sannan kuma ya ce wa mabiyansa su matukar riko da gaskiya, sannan kuma su kai babban matsayi na gaskiya yadda za su kubuta daga dukkan wani burbushi na ƙarya. Yake cewa gaskiya na kaiwa ga nagarta, nagarta kuma na kai mutum ga aljanna. Sannan daga bisani kuma makoman mai gaskiya shine mutum zai ci gaba da faɗin gaskiya har sai an ɗauke shi koda a gaban Allah a matsayin mai gaskiya. Wata rana aka kamo wani mutum aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mutum ya kashe musulmai da yawa. Hazrat Umar yana ganin cewa wannan mutum ya cancanci hukuncin kisa. Saboda haka sai ya ci gaba da duba fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana neman wata ishara don ya kashe shi. Da aka saki mutum daga baya ya tafi, Hazrat Umar sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi cancanci hukuncin kisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, idan da ya cancanci hukuncin kisa me yasa baka kashe shi ba? Hazrat Umar sai ya amsa da cewa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a ce kayi ishara da ido da na yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai annabi baya yaudara, dan me zan kasance ina tattaunawa da shi sannan kuma in yi muku ishara da ido na ku kashe shi? Wannan yaudara ce, wannan kuma ba halayya ba ce da ta kamance ni. Saboda haka yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da ai riko da babban matsayi na gaskiya da ikhlasi, yadda ko makiyansa sun kasa ƙaryata shi, ya kuma umarci mabiyansa da su riko da wannan babban matsayi na gaskiya. Saboda haka yau haƙƙi ne a kowane ɗan Ahmadiyya ya binciki kansa game da gaskiya, sannan ya yi ƙoƙarin kawar da dukkan wani rauni. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yin haka. Bayan sallar Juma'a akwai kuma sallar janaza da zan limanta ta Shahida Ahmad Sahiba, matar Mirza Nasim Ahmad Sahib, wadda ta rasu kwanan nan tana da shekaru 91. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiya ce kuma
'yar Nawab Abdullah Khan Sahib da kuma Sahib Zadi Ahmadul Hafiz Begun Sahiba, wato jikar Masihul Maudu alaihi salatu wassalam, ta bar 'ya'ya huɗu maza. Babban ɗanta Noman ya rubuto cewa kowa ya shaida mata ce mai kirki. Haka zalika ya ci gaba da cewa burinta a kodayaushe shine ta ga gidanta cike da mutane, domin tana da karamci. A kodayaushe wani zubin ba take son ta samu babban gida, domin ɗakuna da yawa, domin ta iya karɓar baƙi sosai cikin sauƙi. Haka zalika ɗan autanta Rizwan ya rubuto cewa tana da kyawawan halayya, kuma mutane sun ci gaba da turo saƙonni. Mutane waɗanda suke masu kuɗi, talakawa, manya da yara suna ba da shaidar yadda ta kyautata musu, ta ƙulla alaƙa da su. Tana da ɗabi'ar taimakon mutane, tana da kyakkyawar ɗabi'a da tasiri a zukatan mutane, kuma musamman tana matuƙar kula da waɗanda suke cikin mawuyacin hali, kuma a kodayaushe tana goyon bayan waɗanda suke masu rauni ta taimaka musu. Sannan kuma tana kwaɗaitar da 'ya'yanta da su taimaka masu rauni. Tana da jajircewa. Wannan abu ne ni kaina da na lura da cewa tana da matuƙar jajircewa da jarunta, masha Allah. 'Yar uwarta Fauziya Shamin Sahiba, wacce ta yi hidima a matsayinta na sadar lajina lahu, kuma tana iya yiwa har yanzu ma sadar ce lajina, ta ce da za ta bayyana ta a cikin 'yan kalmomi, za ta bayyana ta a matsayin wacce take cike da sadaukarwa da haƙuri da jarunta da nuna ƙauna. Matar ɗanta Ahmadul Wakil ta rubuta cewa mata ce mai matuƙar karamci, kuma karamcinta ya yi fice. Wannan abu ne da dukkan mutane sun rubuta, har da 'ya'yanta. Wato yadda take tarbar baƙi abu ne cikin karramawa. A ƙarshen rayuwarta ta yi rauni, inda dole ne take zama a kan kujera, amma ta jure wa rashin lafiyarta cikin haƙuri, ba ta ƙorafi. Ta ce jaruma ce da juriya, ba ta taɓa damun mutane da ƙorafi game da rashin lafiyarta. Jikarta Khadija ita kanta ta rubuto game da karamcinta, inda ta ce haka zalika mata ce mai matuƙar nuna ƙauna da tausayi. A ƙarshen rayuwarta takan karanta Alƙur'ani, ta sauke shi sau 2 ko sau 3 a wata. Sannan ta ce tana da matuƙar tausayi ga talakawa, kuma tana kwaɗaitar da mutane da su taya talakawa da addu'a. 'Yar uwar ɗanta Niha ta ce mata ce wacce kodayaushe tana cikin fara'a da kyakkyawan fata, sannan tana mutunta kowane lokaci nata, tana kulawa da masu aikin gida tamkar ahalinta. Wannan ma abu ne da na lura, cewa ba ta kushe sauran mutane ko kuma ta faɗi wani abu da zai ɓata wa wani. A kodayaushe tana kiyayewa da tunanin mutane da kuma abin da zai ɓata musu rai, ta ga ta kau. An rawaito cewa lokacin da ɗaya daga cikin masu aikin gidanta za su bar gidan lokacin da za su yi aure, ta nuna baƙin ciki tamkar 'yarta za ta bar gidan, domin gidan tamkar yanzu ba kowa. Sau da dama akwai ayyukan nagarta da mutum yake a ɓoye, amma bayan rasuwarsa sai ka ga sun bayyana. Haka wannan mata take. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, ya mata rahama. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر